ku danna subscribe domin ganin irin waɗannan bidiyoyi da an saki. Assalamu alaikum. Dole ba ki samu a bayan nan, na rantsi da Allah ba ki samu saboda wala yanzu abubuwa su yin waya. Na kai waya ta kasuwa an ce naira 6,000 to abu 30,000 nika an san 6,000 akai. Bari mu gani zuwa anjima. Ni wai na ma sa kaina. Dan na san da na ga mutum ina shi ko ana zuwa sa. Ba ku goyi yarinyan nan. Maza ai ana riba ka tafi maka to ta. Yana. Didi wallahi ni Allah bari. To labari kai naka jira. Abokin nan naka da MK go. Wallahi shekaran jiya samu covid. Ashe yana Lagos ka san mun tabbata ta dai tura mana abubuwan nan. Kai da Allah. Wallahi laptop ya doko mace yana da yawa 20-30 yana ba shi ka ba su abi sai hana wai mutum mu dauki fashin guda biyar mu sai su ka san abin da sallah kuma yana nan taka ta har mara da baya. Ami a baya mana. Wallahi ko kaya ban sai. An shi fashin nan a sai su. Da haka jiya ni ba ma haukaci ba. A baya nawa ka san take ta kai 2,000. To ai duk guda ma tana biyan kuɗi. Kannan Kano ba su da kayan sallah. Ni yarinya ta ma zaka ta azo min lura sarka wallahi. Ba mutane duk kuma hukata na kannan ku ba su da kayan sallah wai ku tuku a baya duke da dai ba matsayi mu dai mu an shi. Wallahi ban zuwa. Ni ko an sa dina ran da Allah ba da magana guda sai dai kai sai ba banta da abaya. Ka cika matsala wallahi. Na cika matsala. Ba kai. Gani na zo sarkin kwamitin Argungu, si zamani a YouTube channel in kana ta nishaɗi je ka kalli.